Kawakariya bodanuna muhimmai sensa muciga buta ta gaskiya wadda aka tsara ta musamman domin Yusufo Umaru Yunkun da babba abokin shi Mutari Nusasku da gagarin ta kusa. Abokan gaskiya sun zama babban misali, Yusufu da Mutari taurarin wannan karni. Daga garin ta kusa hasken su ya fito fili, amana da mutunci sun sako na yabo na gari. Yusufu Umaru Yunkun jarumin fage, mutum mai cika magana wanda baya ja da baya. Cike da basira, kwarjini da sanin ya kamata, tauraron kayana haskaka baburinka ba zai taba tabarbarewa ba. Zaki ne shi a cikin maza, mai gaskiya da rikon amana. Abokan gaskiya sun zama babban misali, Yusufu da Mutari taurarin wannan karni. Daga garin ta kusa hasken su ya fito fili, amana da mutunci sun sako na yabo na gari. Mutari Nusasku abokin shawara da amana, garkuwa mai karfi wanda baya taba barin aboki ya baya mana. Halinka na kwarai da hakuri sun fito fili, asku na kowa mutum mai karfafa gwiwar aboki na gari. Tarihin abotar ku ya zama abin koyi ga kowa a birni. Abokan gaskiya sun zama babban misali, Yusufu da Mutari taurarin wannan karni. Daga garin ta kusa hasken su ya fito fili, amana da mutunci sun sako na yabo na gari. Garin ta kusa na alfahari da waɗannan jarumai, Yusufu da Mutari mutanen kirki babu kangare. Kamar yatsun hannu koyaushe suna tare cikin haɗin kai, babu hassada babu kyashi, sai fatan alheri da cigaba na fili. Allah ya tsare ku da kariya ta har abada. Allah ya bar zumunci ya kara dankon kauna. Yusufu Umaru Yunkun da Mutari Nusasku da
daga ta kusa zuwa duniya, abutarku ta dore albarka. Manyan maza ku ci gaba da haskawa.